suke da an wanki ku zauna. Aisha Aminu murna ta bukinki, da ke da naki an wanki Muhammad. Muhammad dan gidan Dahir Mangal. Ci amarya ta muku daidaita da ango, fatan ma Allah nuna mana jego. Da kwanki taka haka ummiya, aduba a hankali lura da rai. Dauda ka hutu ne ke muku murna, zaman kalau da an wanki ku zauna. Kai, ta uwar amarya za ta yi miki baiti, Mariya Aminu ba ta san laifi. Batun uwar marayu muka ɗauka, Mariya Aminu motar ki mutuka. Ya amarya Aisha ta shiki taka, Dauda ka hutu ne tare da Nura ga amarya. Murna muke da auren ƙauna, ango amarya Aisha da Muhammad ne yanzu za su tare. Murna muke da auren kauna, ango amarya Aisha Aminu ke da Muhammad shiri na aure. Murna muke da auren ƙauna, ango amarya Aisha Aminu ke da Muhammad yau za ku tare. Allah mu mallaki kai zan sa lambarina, waka ce tattaki zan rera yi taimako na. Sharri na dan adam ka zare ni dare da rana, mugun nufi ina roƙon karce shi raina. Murna muke da auren ƙauna, ango amarya Aisha Aminu ke da Muhammad yau za ku tare. Ka daɗo dubin salati gunda ha shugabana, shauƙi na sansa ya shiga sashi na zuciyana. Ahadin sarrafa da sahabban sama su rana, sai na saka a wannan waƙar ta 'yan uwana. Murna muke da auren ƙauna, ango amarya Aisha Aminu ke da Muhammad yau za ku tare. Bayan salati zan shiga waƙa irin ta aure, Aisha ummi ta haula yin suna amare, ta dau Muhammad Dahir Mangali za su tare. Ango farin ciki ka dace da 'yar amana. Murna muke da auren ƙauna, ango amarya Aisha Aminu ke da Muhammad yau za ku tare. Muhammadu gare ka na zo dan kai daban da goro, taron bikin ku yau ya burge mu an ka taro. Ka tsira babu kai ba cizo irin na sauro, ka zaɓi Aisha Aminu kuna kama da juna. Murna muke da auren ƙauna, ango amarya Aisha Aminu ke da Muhammad yau za ku tare. Ban kunnuwan ki saurara ta waki amarya, ka shawara ki ɗauka kar ki tsaya a baya. Rana ta wanka an ce minti bi ba shi goya, kamar ta barki aure ce ki rike batuna. Murna muke da auren ƙauna, ango amarya Aisha Aminu ke da Muhammad yau za ku tare. An gwanki in ya dawo Aisha sai ki kulla, kama shi ce ya zauna a gefe ki ɗauki hula. Duba hannunsa ya sa zobe zubin tagulla, da abin da kyan ka girka maza ba shi din ya tuna. Murna muke da auren ƙauna, ango amarya Aisha Aminu ke da Muhammad yau za ku tare. Muhammad ango na ummi ka kare hakin ta kai ma, cire da shahada sutura kan maza da fama. Muhammad Mangal ango mai kirki yana da kima, rike Aisha amana sirrin ku karkuto na. Murna muke da auren ƙauna, ango amarya Aisha Aminu ke da Muhammad yau za ku tare. Kun yi alkawar da juna tun kan abulla baiko, gaskiyar da kun kasa a tsakani ta kara karko. Akasi idan ya zo kun yi fushi kawai ku sauko, auren kwan yi dukkan dangi suna ta murna. Murna muke da auren ƙauna, ango amarya Aisha Aminu ke da Muhammad yau za ku tare. Murna muke da auren ƙauna, ango amarya Aisha Aminu
sun yo murna muke da auren ƙauna ango amarya Aisha Aminu ke da Muhammad yau za ku tare dangi na ango ma sun yo murna da aure Hadiza mangal yayar ango jiya da aure Maryam mangal yayar ango jiya da aure Fatima mangal kanwar ango jiya da aure Fatayar mangal na ga yana murna da aure Nafisa mangal kanwar ango jiya da aure Mariya mangal kanwar ango jiya da aure Musa mangal kanin ango ne da aure Yan wana ango su ma murna suka yi ta aure murna muke da auren ƙauna ango amarya Aisha Aminu ke da Muhammad yau za ku tare amarya na ta murna yau za ta riske an hajiya Aisha amarya yau za ta riske ango amarya na ta murna yau za ta riske ango ita kanne suna ta murna yayye suna ta murna amarya na ta murna yau za ta riske ango iyaye suna ta murna dangi suna ta murna amarya na ta murna yau za ta riske ango gwamna uban amarya amini na ta murna amarya na ta murna yau za ta riske ango aminu waziri tambuwal yar manuniya ta nuna amarya na ta murna yau za ta riske ango kuma ga uwar marayu a bikin gaza mu shana amarya na ta murna Haya. yau za ta riske ango mama amarya mariya nan za na zo na zauna amarya na ta murna Haya. yau za ta riske ango ta amarya na ta murna ango yana ta murna amarya na ta murna yau za ta riske ango ku ta mu je gidan mangal anguna na nuna amarya na Haya. ta murna yau za ta riske ango ta uba gurin muhammad mangal yana ta murna amarya na ta murna yau za ta riske ango Hadiya Amina mangal ita ma tana ta murna amarya na ta murna Yawa. yau za ta riske ango mahaifiya ta ango fatan rikon amana amarya na ta murna yau za ta riske ango abina wajen iyaye da ingi suna ta murna amarya na ta murna yau za ta riske ango ta ambasada kuce Ahmad Wali yana ta murna amarya na ta murna Yawa. yau za ta riske ango sanata Abdullahi Wali yana ta murna amarya na ta murna yau za ta riske ango Alhaji Usman Wali shi ma yana ta murna amarya na ta murna yau za ta riske ango jihar ma da Haji Umar Wali yana ta murna amarya na ta murna yau za ta riske ango Tile na sa Muhammad waziri na ta murna amarya na ta murna yau za ta riske ango Alhaji Macido waziri shi ma yana ta murna amarya na ta murna yau za ta riske ango Alhaji Abdu dan waziri shi ma yana ta murna amarya na ta murna yau za ta riske ango Aisha tana ta murna Muhammad yana ta murna amarya na ta murna yau za ta riske ango Zan gangaro iyaye mata suna ta shauki amarya na ta murna yau za ta riske ango Tile na kai da Fatima Wali tana ta murna amarya na ta murna yau za ta riske ango Asma'u tana ta murna ta zo tana ta haba amarya na ta murna Yawa. yau za ta riske ango ga malama Muhammad Wali tana
Aisha